Uba Sani Jamu jarumin gwamna mu je zuwa. Uba Sani Ga na jarma sun tashi da guguwa. Uba Sani Na ga zo ka san babu ka shushuwa. Uba Sani Su ake bato duka a garuruwa. Uba Sani Babu ce ku ce ƙara batutuwa. Uba Sani Yarima gwamna ya ce a ina kake. Uba Sani Ayyukan da kai har da na tsallake. Uba Sani Mun ga gwamna kullum ku yabo yake. Uba Sani Ayyukan ku duka haska gari suke. Uba Sani Kaduna santaral jarma biɗa muke. Uba Sani Ya ba mu jarma kullum roƙo muke. Uba Sani Binna binna yau Allah ya hake. Uba Sani Kaduna santaral jarma Kaduna ga Uba Sani. yau ta tabbata gyara ake so a Kaduna. Uba Sani rike Yarima ya fi maka saura, da ka bar masa sannata ba za mu ki karɓa ba. Yau ta tabbata gyara ake so a Kaduna. Uba Sani rike Yarima ya fi maka saura. Da ka bar masa sannata ba za mu ki zaɓa. Ai sai da matasa ake buƙatar ayi komai. Dan ya tabbata gyara ake so a Kaduna. Kwarai gwamna yau Kano da za ka yi mana maimai. Uba Sani da jarma yanzu ku ne da Kaduna. Ambassador Yarima Usman Shatima, haifafen ɗan Zaria, ɗan ƙasa na gari, mai kishin ƙasa, mai kishin al'umma. Ina ka fito al'umma, ina za ka al'umma. Mutumin da zai je ya kare hakinku ba a gwamnatance ki ba, ya yi fada ya ajiye tarihi a ƙasa, balle kuma Allah ya ba shi dama a gwamnatance da bindiga da bullet da bomb da kuke expect a National Assembly. Ina godiya ga wannan kungiyar da ta karrama ni, ta bani wannan dama, ta bani wannan platform din. Ko zan ce ba ta bani platform wanda na yi abun kamar ni ke abun ba, kai shagwaba mai yawa, sai bani ake. Allah ya ba mu da lafiya. Na gode da saka da alheri. Bukatar ayi komai. Dan ya tabbata gyara ake so a Kaduna. Kwarai gwamna yau Kano da za ka yi mana mai